Sadiya Kabala Tasa Saurayin da aka kira tana sumbatar katon banza yayi wa jama'a bayanin shi din waye. A shekaran jiya Sadiya Kabala ta wallafa wani bidiyo nata ita da wani saurayi da ake kyauta zaton kaninta ne, duba da kama da ke akwai a tsakaninsu. Tana sumbatar kuncinsa. Wanda hakan ya jawo cece kuce, aka dinga maganganu kala-kala, har da masu zaginta da cewa tana sumbatar katon banza. Ko da dai Sadiya Kabala bata tankawa masu zagin nata ba, a yau ta wallafa wani dan gajeren bidiyo cikin raha inda take tsokanar matashin da cewa yayi tsawon kafa wai shi ake ciwo katon banza, inda ta sa shi ya faɗa wa duniya ko shi waye a gare ta. Wai kai ne katon banza Abdul. Abinci da mutane Allah na tuba ba dama a gani ba su san ko waye mutum ba san ko waye ba to ni kanin ta ne jama'a. Sai ba ka faɗa musu kai gani na ne? A shi ne. A wani su gani ne. Sai me zaka faɗa musu? Ana shiga haƙƙi na wallahi na gaba wallahi kai akwai an wuta da yawa wallahi. Ya kamata ba mu aurar da kai gaskiya tunda ka zama kato. Katon banza. Yaro yayi girman jiki. Sai dai a wannan karan ta rufe bangaren tsokaci wanda ya saba wanda zai samu damar ciwa komai kan bidiyon. Wanda mafi akasari tun a farkon saka bidiyon sun bata saurayin. Wasu ke ganin koda kanin nata ne bai halatta da yi hakan ba da kuma saka a midiya ba. Domin wani in ya gamsu kanin nata ne, wani a karan farko ba zai gane kanin ta bane har sai yayi magana mara daɗi a kai. Wanda kuma ake ganin tunda ba abu ne na tilas ba, barinsa zai fi tunda har zai sanya kokonto a zukatan wasu al'umma.